To, what is the
tambaya sahabbai ne ko ba jami'ai ba sahabi matsayi guda ya mai farauti shine matsayin nan nan nubuwa da ashe ana ba da annabci a bayan annabi Muhammadu Allah ya yi magana saboda sharri na daiwa muka ce da ashe ana samun annabi bayan annabi Muhammadu da sahabbai ne da ashe ana samun annabi bayan annabi Muhammadu to da sahabbai ne da sahabbai ne amma shi manzo Allah ya rika da musu la ilaha illallah ya kamata dan uwa kai tunani shi yasa an ce ka je wurin ya baka dalika a asabi kenan in za a yi zargi har da wa har da annabi Muhammadu shi ba a zarge shi tun da shi ya rakana akwai mutumin da ya wuce wurin wani mu ta shi ya wuce wurin
النبي صلى الله عليه وسلم يا بشرتي قال اما سوى القران يلا يلوان غسكي يلا لكيرما يلا لفاري هاي يو هذا التصوير هاي يو هذا التصوير ام مرور مزار بسم الله الرحمن الرحيم النبي صلى الله عليه وسلم يقول كل امر ذي بال لا يقرأ فيه بسم الله الرحمن الرحيم فهو عجز دو ابن زبارا انا هو idan ba ta soya a ciki to abin albarkar shi da kai kawo ne ba soya ya zo ga fadiya mukarar da fadiya umul qur'an wanda da za a fitar fadiya cikin qur'ani da qur'ani da shi ba mu ma istighfari annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man lazima al-istighfara kada Allahu mi'ata hajatin وسبعين منها في الآخرة وثلاثين منها في الدنيا ويتوكا وانا يلا سنشي استكفار يلا يلي فاتع با على ذي اليوم مقاتوش لني سبعين على إلا ثلاثين الدنيا حتى النبي صلى الله عليه وسلم يلا يا هنا أكاين استكفار يا مدعون مقاتوا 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 الله تبارك وتعالى يقول إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كان نائب من آمن سركك سورة أبو ناس من الله معورهم ويقعدون ما يمامون باش أبو الله من يصل كان نسل قال الله يا ملائكو أما شكرا كثيرا وزو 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 شكشكي سلام صلى زكاة حج وين سورة فرنائي نعدين مسلمتي سورة فرنائي أما الله يشير من أقوى إلى هنا يوانا مباشي أما يشير هنا الصلاة أرساق عن نبي أنا وصل معلومة في سوى ما إبادة ديك الصلاة قلت يوصل الله لأي ملايكونا أي شاكت مولايكو ما بوي kelewon da ne yi ya masani shi ba mumini bane ba mu cire ba musulmi bane ba mumini bane qur'ani ba ce mu na innal ladina fatanu almu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falam azabu jahannam wa lahum azabul hariq ma su fi da mu'minai azaye su a ce mutuncin su a ce musu kawure ko da kafin ne sa ba su mutume da sana'a in da aka ce za a yi wannan abin a samu kuɗi ko yi muni shi yayi amma ka san mai kanka mana ya zo wanda mutum zai aza to wanda ya fito ko shi da musulmi ya muni abin da bai ne abin da za ka je shi a ce ya ce bayan gari bayan gari ma ke zuwa yi amma ka san mutum da wanda ka zai aza ya kamata ka bi kanka saboda dalilin kuɗi suna zagi shehu da su zagi shehu da su zagi wane da su zagi wane ne ka lura ranna aka kansu da zagi ba shiga wa'azinsu kuma ba ba da sabila kaga dole a yi zagi kenan sallan annabi Allah tabaraka wa ta'ala ya ce malaiku na da ni malaiku na muna yin salati a bisa ga annabi sallallahu alaihi wasallam ku ko mu ne ku zo ku shiga cikin yin salati a bisa ga annabi Qur'ani ya ce muna هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات الى النور الله تبارك وتعالى يقول في الصلاه شيكي الصلاه ابسال له دوري وان الصلاه دي يفته واكين دوه يقاو كشي واسك يرن لا الصلاه ديوا با غي ديوا شي مولا كراتو كان لتافي غلا يا زوج ليك فايو ده لتافي غير باباك ليخرجكم من الظلمات الى النور ashe ilmi hasiye ne gaba wucewa mu a kan sarkar Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce mana man salla alaihi salatan wahida sallallahu alaihi ashran wa man salla alaihi ashran sallallahu alaihi mi'atan wa man salla alaihi mi'atan kataba Allahu bayna aynayhi bara'ata min an-nari wa bara'ata min an-nifaq wa asqalahu Allahu yawm al-qiyamati ma ash-shu'adai abin da zai ya fadi kenan wannan yin salati da Allah zai mai goma in kai goma in kai goma Allah zai yi dari in kai dari Allah zai tsada akan ila
لو أن السماوات السبع والعظيم سبع في كفة ولا إله إلا الله في كفة ما لك بهن لا إله إلا الله لا إله إلا الله نويبلا دوني على كذا نويبلا لا إله إلا الله ذات الرنجايش مثالي أجري موكا لك بكام ودامي مثالي idan an ce ga zinariya a cikin kecin wanki arufa cikin kecin wanki amma ga zinariya cikin kecin kogo cike aka ce ga zami bula idan za ka kecin kogo amma ba ni ina ga bin yawa ba arufa amma batun daraja ake batun daraja ake
ada kwenye mes si angeli ya ida kumila biwa kwa mtu wa yeye sroki kwa mtu wa ba hasa ni nini mtu wa ba kwa mene kwa kumila sroki ya ba mtu wa sroki mene kama wewe ni nini shida mwenye kai dawa ina kwa tafsiri hii mwenye shida si biza tashi dawa mwa mtu kila شيني لا يمكن باو الله اما شو كان يعمل هذا وجهه وزنه كفني يعني هذا كفني والله مدير يوم عاصم مسلم لا اله الا الله بارك الله شي شيني يا ورجا ده شي كتا ابو جده كسر لنا غبالي هذا ناجي سوي له ما كسر دوك عند لي قال لي مسلم والله شركه شو دوك مولا وكا تقول ما كسر لنا النبي Kau di mana pasal dia nak lebih? Ia yang bukan untuk manusia. Kau pasal sungguh pasal yang sungguh kekasih Allah jauh berwajib kasih yang hakim. Muka jauh sungguh kasih Allah jauh mula. Muka jauh sungguh kasih yang jauh berwajib. Muka jauh sungguh kasih yang mukar jaga. Saya kenal sih dia. Saya yang jauh berwajib kasih yang suci. Baru sungguh dia ini. Alimun syawa. Saya urut mutua. Tak ada mutu yang ada mutu ayat ada bersih. Kalau cewa wenye la mutua, la tumulare aji ya kiesh. So wala yami leke uga. Tutapika kaleye bazo nilave. Basuka wenye kuji yote. Wana amina uke aga kabu na mshuwa suki ya yetu kakawa na mwesayi. Nariu, wana ni malaka na mane, mili na tisa rafa ni nane, haka inangu. Duka kine zile ima pila. Leo ni yangu yangu shiraka shema hii ndaji zoji kawe mijingi Amine kentafia mabuo mimele Ina likewa uiro kwa Allah Kwa Allah mamezame weza karatia al-Qur'ani Shiesa akashikasa Shema nefeshe walai nye nae denai Mshikataka kinanyo menjini Shiesa aile nashe nae Shereche woye waka amin damwani ya tache amin fiune Hakuwe mkishu ma Shereche kishisa Dagabaya shereche to Shereche mato shereza ujira kumanda mjere jari Deshe haa kono shere mjere jere Kaka ndia nana shirika nana suraka Mushiriki imam Allah Ama andele ana wasada na yombaye Allah Muno Bale nyamu ya zakiba Tunde nyo ba wansu na wanda na kira Kuma wuni ya kira ba akinde leo to saabu Ba wani balayi na yekashi na nyo anemi Kura kwenye Baka anemi kwa ba balayi na yekashi Ama anemi ya rasu ba damwa Tu balayi leo to saabu Balayi kwenye alwa yeyo Muta nesunji hadise muka baye Muka baye ayo yeyo al-Qur'ani Ala namba musai leo kasi ya kai Ama baona bumele, abina mtu sio mtu anisukani. Anisema na mama yao sana. Wale mtu ni amaba ili ni kwenye. Ili na sio kagani. Ula ula chini kwa programu ni kambi ya asua kumu uwe na tu aliye mti muanza yenda mu. Muanza yenda mu uwe ni mti. Kumuanza yenda mti na ba kama shikuliwa ni ili na kwenye. Kama shikuliwa ni uli ni shikuliwa. Ibu nak ni, mualah na, siapa pun mualah na, ini adalah macam kekuatan kamu yang siapa pun dia, mungkin dia agak kerja, mereka agak sekanda. Kuma mungkin mualah dia lah. Beliau ada Muhammad, ada Muhammad, mereka siapa ni ibu ni nak kembali. Ia siapa ni yang mereka, wajib ni agak jauh siapa pun, mungkin siapa pun kamu siapa pun kamu ni, bawa dia ke Amerika. Amma kai ba kana nufi saki shi ya saki ba wanka to ya ruke ya zama kai da shi ne ne shi yasa wannan shi ne da rika tijaniya to abin da ka karin tun ba malamin da ke sayi ga malamin mu da kirin shi ne da bishi duka ne wannan abin gashi sai ba yin ne to ko an karabe ce ba da ni yau karatu a nan ne mu ka sabon yayin karatu Ama Yesu amuvu ngaje fajinga suri tafu na kulasa tu Muhammadiya kana masala ana mande chowaji kapi waje speaker
jama'a a dinga tambaya idan aka ce maka wanda bid'a ne ka ce malam hujja, in aka ce wanda shirka ne ka ce malam hujja, akwai wani shaida mai lambatu duk wanda ya yarda da duk wanda ya yarda shi ne shaida ne, wani shaida mai lambatu. Wani lokaci yana yi karewa shi shi yana cewa ba da sabira shi wani bawa Allah ba wani da mai shi ba matsala matsala da ya ga gami zai matsala shi ma ne zai ce yau ba za a ba ka jawabi ba ka fara son da baya ba ka ba da sadaka malam kana nan don warware matsalar addini ne ko ni kana nan don kuli ne amma mutane kuma kuna tattara ƴaƴan ku kuna ba su duk me inkari ne yi kafe ta ba mutuwa da kyau ba kariya ne haramun ne in akwai da shi a kawo mu ba ta hinka in akwai wanda ya taba mutuwa mai musu da hinka ya mutu da kyau a kawo wale ne muna da wayan da dokoki suka ce a bar shiga ɗakin da yake saboda an kamu da ciwo daga cikin masu inkarin da hinka. Shekara yawa ko me aka ce kai matsala kai matsala gwamnatin mamu duk abin da aka faɗi ko da me shi ne da shi ce wa mafi tun mun yi min la kalila wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun ko me yi matsala aka yi zaka samu suna danna kawai na ilmi da su a Allah dole Allah ya fahimtar da su. Imam al-Busiri radiyallahu anhu wa ta yana yabon annabi sai ya ga wani bangare fama bai wuri ilmi fiye annahu bashar shewari ya yanke yayi abin ya kankara to amma abin ban sha'awa al'ada bayan Allah in abu bai kwanta musu ba za a yi mandarin ga kwara ma annabi salati ana mai salati har Allah ya kawo sauƙin annabi ya rinka salati a mafarki ya ga Allah sallallahu alaihi wasallam mazo Allah ya ce masa ya ya kake ya bamu ka kai wani mun kai yanke sai ya ce ya rasulullah ina cewa nan sai wadi ya yanke sai ya ce karanta mai jinji sai ya ce kuma babu ne ilmi fihi annahu basharun sai mazo Allah ya ce ka cika da wa annahu khairu halqillahi kullihim wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. التكبير التكبير الله أكبر ولله الحمد. جماعة فإن كنت تهدي فالهداية حسب إن هجة كجيني ما فالش عبو هلا زكت cikin maganar shi ya ce ba ba mafin diwani ba kuma da ya yi ƙirsi shahadi da wani littafin da yi ka ko kwaya ɗaya ba ayon ƙur'ani hadisan annabi muhammad da ba abin haka take fa in talazatun fi shay'in farduhu ila dahi wa rasul Allah ya saka ma malam da alkhairi malam ya nuna mana asalin ɗariƙar kuma cikin maganar malam tuka Allah bai ce maka dole ba ne da za ka yi rayuwanka har ka hutu ba ka yi gari ka tijjaniya ba ba a sa ka rami kawai Allah ya tafi ka bai ya sa da ka zo duniya ba ka bi shewa ba da tijjani ba na wani ya gaba ya annabi a ra'ayi bai za su laifi maktuba ko sun tura mata lalatul halal haramtul harama wala mazid ala zalika shay'an a adkhulil janna qala na'am na tsaya masalla na yi azumi na halatta halatta haramta haram bar da shi ba ruwa na da wani nafila fadilun kawai annabi na tsaya ba fadilun kawai na shiga aljanna annabi ya ce eh kashi amma ta zo da gira kuma da kullu darajatun mimma amil kaga matsayin wani kaida ka sani da kai ka kare wa zittu ala zalika shay'an min alkhairat ana kara wani abu na alkhairi da na kauri ya mace din da na samu a wurin Allah. Allah ya saka ma malam da alkhairi ba za mu yi tsawon ka aliki ba